duk wani motsin da yake kanka Donald Trump, duk motsin da yake kanka wallahi ni kaɗai dan sauke maka shi. Waɗannan kibau na yaƙi ne, ga su nan kibau ne, ga su nan. Amma ka zo wai ka sha giyanka ka ƙoshi kana nuna wai Najeriya, wallahi Najeriya ta wuce duk da ake tsammani. Allah ya mana baiwa, Allah ya mana mutunci, Allah kuma shi yake kare mana mutuncinmu. Amma wallahi waɗannan kibau, kai Donald Trump barin kare maka magana, in ka yamutsa ta yamutsu, wallahi baka sake zuwa gaban jama'a kai magana, sai dai ka zauna cikin waje. Dan billahi lazi kana zaune cikin ɗaki kifiya zai cimma. Wannan ba wani abu bane. So amma dai kana abu ne na rashin hankali, na mashaya, wadda ba kai ba gindi. Gashi nan dan majalisan sanata na Amurka ya ce USAID ne take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Wannan ko shakka babu. Mai girma gwamnan jihar Borno ya taba fatattakan su dukkan su UNICEF din, World Health Organization duk ya kore su, yace su bar wajen. Saboda menene? Waɗannan motoci da suke zuwa da su jifa-jifai masu manyan area na shiga Sahara, nan suke makaro akwatina da makamai da abubuwa suna kai ma 'yan ta'adda. Domin menene? Suna amfani da su ne suna kwashe dukiyan ƙasa. Amma wai ka zo ka je ka sha giya da wani yalelon gashi a kanka kamar na jinjirin jaki, ka zo kana magana wa mutane wanda ba kai ba gindi. Shugaban ƙasan Amurka Donald Trump, ka shiga tetayinka, kai samu ka ɗan ƙarasa sauran wa'adinka da ya rage maka lafiya. Amma ba ma tsoro, wallahi ba ma tsoro kwata-kwata, ba ma tsoro. Za a yi kai ka sha giyanka ka tashi da wani gashin ka kamar jinjirin jaki, Donald Trump kana nuna wani kai ka isa, wala baka isa ba, kai ba kowa bane. Kasashen da kake cin zalunsun ma muna roƙon Allah Ubangiji ya cire musu tsoro, amma Allah ba matsorata bane, na rantsa da billahi lazi. So babu wani abu, muna jiran ka, mu a shirye yi, kullun cikin shirin yaƙi muke. Amma dai waɗanda suke ganin kamar suna zaune kawai su cikin su dan sun yi an yi shi ne dan su ci tuwo, su sha ruwa, su kwanta su yi bacci, to babu, yanzu duniya ta wuce nan. Maza a sha gaba ruwa ciki yayi tauri, yawwa a jira kuma Allah kuma ya kare mu, Allah ya rusa shirin makiya. Amma dai ina gaya maka cewa duk wani barazana da kake na iskanci ana barin ka, wallahi ba za mu barka ba. Wannan shine kawai ka sani Donald Trump. Yawa ba wani abu bane, ba cin mutunci, amma ka sani daga yanzu zuwa rana zuwa yamma komai zai iya faruwa. Ni daga jihar Bauchi ne nake, kuma duk Najeriya kudu da arewa muna da mutanenmu maharba da mafarauta waɗanda suka 'yan gadon gado. Saboda haka mu ba za mu, duk wannan iskancin da kake yin abin da yake kanka wallahi za mu cire ma. Wallahi mulki kuma ba kanka aka fara ba. Yawwa wanda suka gabaje ka da ta'addanci ma sun yi sun wuce. Saboda haka ka kiyaye kanka, wallahi mun wuce nan, ka sani. Yawwa mu Najeriya mun wuce duk da kake tsammani. Mahaukacin banza kawai sha. Wannan ba wani abu bane, na yi amfani da wannan dama ne kawai in sanar da kai cewa mu ba ma tsoron wani. Yawa Allah muke tsoro. Saboda haka kai ka je ka ji da damuwan da yake gaban ka tukunna. Wannan shine kawai. Allah ya zaunar da kasan mu lafiya. Allah ubangije duk mai son kawo tashin hankali, Allah ubangiji ya mayar masa da kaidinsa. Allah ka raba mu da sharrin masharanta, da mungu da munguwa, da munafiki da munafuka, da masharanci da masharanciya. Allah ka shiga tsakanin mu da mahassadan mu, Allah ka mana tsari da abokan gaban mu. Wannan shine